San amfanin one tap button wanda yake zuwa a gefen waya ba iya kyamara ba ne, za ka iya danna shi kaga zai iya zuwa mute ya zama in an kira ka sa wayanka a silent, za ka iya sa wayanka a do not disturb, za ka iya saka wayanka a flashlight kana danna gurin sai ya shiga flashlight ko ya fara screen recording ko ya fara sound recording ko not, duk abin da kake so. Sannan ma za ka iya customizing nashi, ka je ka zaɓi duk app ɗin da kake so a waya ya sa maka. Yanda za ka shiga shine da farko za ka je ka shiga setting ɗin wayanka. Bayan ka shiga setting ɗin wayanka gashi nan gun da aka saka one tap button sai ka shiga. To in ka shiga sai ka shiga double press ɗin nan. A misali in ka danna shi sau biyu, amfanin da kake so ya maka in ka danna shi sau biyu, za ka iya zaɓan duka app ɗin da kake so. In babu app ɗin a nan za ka iya shiga customize ka zaɓi kowane app kana danna shi sau biyu zai shiga. A misali in kana aiki yawan aiki da app ɗin ko for emergency use. Sannan za ka iya shiga kuma long press ya zama in ka danna shi sosai ma'ana ka matse shi abin da zai yi. Ni kuma ka ga nawa yanda ya saita shi zai shiga ela ne wannan AI ɗin yadda ake amfani da shi kenan.